ban san ma me zan gaya mai ba amma bari kawai. Wa alaikum salam. Ya an lafiya. Lafiya Ya gari. alhamdulillah. Ya taro kuma. Masha Allah. To madalla. Yawwa. Ya aka yi ne? Lafiya kalau wallahi. Ai ko na ga wajen taron nan yayi jama'a wajen bikin nan. Wannan mutum ba? Bikin na kama ko ba ai ba? An daga haiban sati da. An daga. An daga. Lallai ai ni gabaki ɗaya ma ban sani ba. Gabaki ɗaya ban. Kai da mun da na ga maka haiba kai ne zuwa. Inda an yi irin auren maje ba za ka je ba. Zan je mana. Ina za ka je ba inda yanzu wai ba a taro ba kana ga mun an yi taro. Ga wanda muke da shi ya gaya min za a yi. Ashe an daga bai zo ya kuma gaya min ba. To shine da ga ma? Ina da niyya ma. Kai ka sani na gaya ma. Kai ka sani na gaya ma. Ni ba abin da ka gaya mu. Ban gaya ma ba. To ina muka haɗu da kai. Wannan dan renin wayo ne na gaya ma. Al da ya samu. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa. Allah ya isa.